Ke kina bugun shi a bakin aurenki. Ban gana ba. Kina bugun shi a bakin aurenki. Kai tashi. Tashi. Yanzu ke sai Kai wannan dan renin wayan da kana nan a tsaye. Uban kai wa danyen shinkafa zaka ci bari in dauko maka. Dan uban ka danyen shinkafa yau zaka ci. Zauna. Shege matsiyaci an shi. Bude kafafun ka maza ka ci. Ba za ka cinye ta ka bani kwanan yanzu. Ba za ka ci ba? Ka gani. Ba za ka ci ba? Kai. Wani za ka mai da hankali ka ci abincin nan ba sai na fike maka kai. Kina bugun shi a bakin aurenki. Ban gana ba. Kina bugun shi a bakin aurenki. Kai tashi. Tashi. Yanzu ke saboda Allah haka zaki? Oke dan ba ke kika haife shi ba shi yasa kike irin wannan abun? Da ban haife shi ba ni ma ai ba juya ba ce. Kamar ya ba juya ba. Yanzu kin ga kalluwar shinkafa ce kika bashi. Shinkafa wadda ko dabba ba za a ba ta ci ba. Wata irin rayuwa ce wannan? Kana zuwa makaranta? Yanzu ki ko makaranta baya zuwa. Wata irin rayuwa ce wannan dan Allah? Kuma yanzu wannan abin zaki buga mai? Yanzu ko ki aka buga wannan abin saboda Allah ba za ki mutu ba? Oke ya mutu kowa ya huta kenan ke baki da asara. Oke haka ma zaki ce? Wai me yasa wasu matan wai waɗanda ba ƴaƴansu bane ba dan oke dan na aure ki ba za ki iya kula da shi ba kenan. Ni ma ai ba juya bace duka wata nawa da yin auren ba za ka jira ikon Allah ba. Kin ga yanzu dai ba wannan ba. Ina mamakin mata idan an aure su wai ba za su iya kula da wani yaron ba. Shikenan tunda kashe mun yaro kike so ki tafi gidanku. Ki tafi gidanku. Kawai dai ki tafi gidanku. Sai ka ban takarda. Ba wata takarda da zan baki. Ai karshen takarda kawai ki tafi gidanku. To babu inda zan je. To shikenan sai ki zauna a gidan ki kadai. Mu tafi kai. Ha ba wata irin rayuwa ce wannan.